shi ake illar revenue. To hukuma aka ce ita tana karban zakka take karba, ba ta karban mukus, haraji kan musulmi a dukiyar musulmi. To yanzu mun yi wani tsari, hukumar ba ta karban zakka je ka yadda kake so, ba ruwana da zakkanka. Tsarin da muke ciki kenan. Amma abinda hukuma take yi, tana karban haraji ne a wurin mutane kai bisa kai. Wannan harajin shin doka ce, ya danganta daga hukuma. America me ake kullum ana zabe, wani zai ce na ɗauke muku haraji amma na sa a masu kuɗi, wani zai ce a na ɗauke ma masu kuɗi haraji na sa a talakawa. Ba wai abu bane doka me yake da suna wahayi a hukumance. Duk harajin nan da hukuma take sa wata za ta ɗauke shi. Saboda haka hukuma tana duba maslahan mutane ne. Tana son ta samu kuɗi ta yi asibiti, ta yi kaza sai ta ce to na sa haraji anan, na sa haraji anan, a tsari wannan wanda ke ba tsari ne wanda aka ɗauko shi daga musulunci kai tsaye ba. Kun fahimta? To shi kullum na sha muku bayani, ma la yatimul wajibin illa bihi fa huwa me wajibun. Wannan hukuma ita ce haƙƙinta ta kare jininka, ita ce haƙƙinta ba wai ta kare addininka ba, a'a ta kare a bakka ka yi addininka. Kun gane bambancin? Hukuma aikinta ta kare addini. To amma yanzu mun yi tafaki a zo a zauna lafiya, ke dai ki kare haƙƙin kowa ya nashi, sannan kuma ta kare jininmu da dukiyarmu. To in mun ce ba za mu mata da'a ba, to kaiwa zai ma da'a? Ba wanda zai maka da'a. Ashe za mu dinga zubar da jininmu. Sai kenan kare jininmu da kare haƙƙin mu yi addininmu da kare mutuncinmu yanzu ya tattaru da wannan sabuwar hukuma. Ashe sai ya zama wajibi mu mata ta'a bi qadr yanda za ta kare mu na wayannan maslahohin da daman dan ita ce akai hukuma. Kun fahimci abin da nake nufi? Kullum in baka iya samun abu a'la sai ka duba mafi ƙasa da shi. Haka za a dinga yi. Shi yasa annabi alaihi salatu wasalam a cikin hadisi ce la yanqadanna al-islam urwatan awwal ma yanqadu al-hukm wa akhiru ma yanqadu al-islam. Cewa duk lokacin da aka yi warware wani abu ya tashabbathu an-nas bima dunahu. In an warware wani abu aka yi sai mutane su rike wanda ke ƙasa. Haka za a yi ta yi har ƙarshe sallan ma a zuwa nema a rasa. Allah tsare mu gaba daya. Saboda haka duk wanda ke aiki a masalih na hukuma yana yi ne li maslahatil musulmi, domin dole sai muna da wakilanmu a cikin wannan hukuma. Sharaɗin halaccin hukuman nan, ku ji wannan abu, sharaɗin halaccinta shine ya zama muna da wakilai a ko'ina, muna da ido a ko'ina, domin kada a cuce mu. In mun ce a'a ba za mu sa wakili ba, to kada mu buɗe baki mu ce wai an cuce mu. Saboda haka aiki a cikin wannan ya waje ba, amma fardu bil kifaya dole a samu su yi aiki a revenue. Dukkan wani abu dole a samu wani su yi aiki. Don me? Domin ya zama idon mu a cikin wannan shine wakilin mu a wannan, don kare me? Don kare haƙƙin mu. Don da ya kare haƙƙin musulmi ya kare wa addini musulunci haƙƙinsu. Allah shirya da mu.